ba ya baiwa Allah me ya faru wani mutum ne a can ga dukiya ne a garin nan muna garin har a samu wani ba kwanta da hankali ishuru Allah ya taimake ki ni yanzu a garin nan akwai wani ɗan iskan da zai dake ki mu je ki nuna mashi ko ɗan gidan uban waye yau sai ga yadda zan yi da shi mu je yana ina in ka dan kiya shin ne ce kawo ya rama maki kai ka zo ka rama mata ne ka zo ka daukan mata fansa ya babban yaya ai ni cewa kai ta mare shi kunya na zo mu dan baka hakuri shi ashe da man kai mazoraci ne ba za ka yi rawan ba haka na ba haka bane wannan ai babban yayan mu ne da man kiya shi wannan kiya shi